Masu kallon mu barka da kasancewa da wannan channel din na sirrin waya. A cikin wannan bidiyo insha Allah zan yi kokari in nuna mana yanda zaka sa WhatsApp ɗinka security, yanda ba wanda ya isa ya shiga cikin WhatsApp ɗinka. So da yawa mukan samu matsala, abokinka sai ya karbi wayanka ko yayanka ko kaninka ko budurwanka sai ta shiga a cikin WhatsApp ɗinka tana kallon sirrukan abin da kake aikatawa da waya. To insha Allah a wannan bidiyon zan gwada mana yadda zaka magance wannan matsalar. Idan wannan ne karon farko da kake kallon wannan channel, sai ka danna mana subscribe kuma kai like din wannan bidiyo domin samun wasu videos masu amfani idan mun daura. Kamar yadda kuke gani wannan iPhone 11 ne, wannan kuma Android ne, Redmi Note 9 Pro. To da wannan Android din zan gwada mana. Idan zaka sa WhatsApp ɗinka security, zaka zo ka shiga cikin WhatsApp din kamar yadda kuke gani ga WhatsApp nan. Kun ga ya bude. Sai ka shiga nan kan kwanan nan kamar yadda kuke gani nan option. Idan ya bude sai ka shiga setting. Kana shiga settings za ka gan account. Idan ka danna account sai ka shiga privacy. Daga nan sai ka yi ƙasa gaba ɗaya kun gan shi nan fingerprint lock. Abin da yasa ya bada fingerprint lock saboda ina unlocking din wannan wayar, ina bude security dina da fingerprint ne. Da a ce ina budewa da pin ne zai baka nambobi nan unlock with pin. Idan kuma password ne zaka gan alphabet. To da yake ina bude wannan wayar da me da suna fingerprint, shi yasa kun ga gan fingerprint lock a nan wurin. Sai ka taba. Idan ka taba sai ka zo nan sama nan wurin sai ka maka wannan. Idan ka maka kun ga ya bada option nan kasa, ya ce ni in taba zanin yatsan hannuna. To wannan wayar ana bude zanin yatsan ta ne a nan side gefe. Akwai inda ake budewa a baya, amma wannan da yake a side ake budewa gefe zan danna. Kun ga na taba. Shikenan. Sai ka sa immediately. Idan kana so a jima ya rufe sai ka danna nan. Idan kuma kana so ya dinga rufewa bayan minti 1 sai ka danna nan. Idan kuma kana son ya dinga rufewa bayan minti 30 sai ka danna nan. To bari mu gwada wannan immediately. Shikenan sai ka yi back. Shikenan ka sa WhatsApp ɗinka security. A duk lokacin da zaka shiga cikin WhatsApp ɗinka dole sai ka sa wannan security din, kun gani ko? Shikenan sai ka danna zanin yatsanka sai ya bude. Ba yanda za a yi abokinka ko budurwarka ko dan uwanka ya bude WhatsApp ɗinka idan ba kai ka bude ka bashi ba. Da wannan zan tsaya insha Allah. Sai ku danna mana subscribe da like domin samun wasu videos idan mun daura. Mun gode.